layya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sunnanta wa musulmi wata sunna mai ƙarfi a lokacin babban idi wato layya. Layya wato wata sunna ce wadda ake yankawa na dabbobin ni'ima a ranakun sallah don neman kusanci ga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ka yi sallah ga Ubangijinka, ka soke dabbarka, Alkauthar aya ta 2. Kuma manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi layya da raguna guda 2 masu baƙi da fari masu ƙaho, ya yanka su da hannunsa, ya yi bismillah, ya yi kabbara, ya ɗora ƙafarsa akan wuyansu. Lokacin yankan yana farawa daga bayan sallar idi ne na ranar sallah zuwa faɗuwar ranar ƙarshen kwanakin yanyane, su ne kwanaki na 11 da 12 da 13 daga watan Zulhijja. Akuya ko tunkiya tana wadatarwa mutum ɗaya, kuma zai iya sa wanda yake so a cikin ladan, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayin da ya yi niyyar yanka abin layyarsa ya ce, bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad. Ma'ana da sunan Allah, ya Allah ka karɓa daga Muhammad da iyalan Muhammad kuma daga al'ummar Muhammad. Ya halatta mutum 7 su yi tarayya akan raƙumi ɗaya ko saniya ɗaya, saboda faɗin Jabir Allah yarda da shi ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce mu yi tarayya akan raƙumi da saniya, kowane mutum 7 daga cikinmu akan raƙumi ɗaya. Mafificin dabbar layya ita ce raƙumi idan aka fitar gaba ɗayanta, domin ta fi tsada kuma ta fi amfani ga talakawa. Sannan sanuwa in an fitar da ita gaba ɗaya, sa'annan tunkiya ko akuya, sa'annan 1/7 na raƙumi, sa'annan 1/7 na saniya. Akwai wasu abubuwa da suke hana a yi layya da dabba, kamar ta zama mai ido ɗaya ko makauniya ko gurguwa ko ramammiya maras kitse, hakanan mara lafiya, rashin lafiya mai ƙarfi a bayyane. Dalilin haka shine hadisin Bara'u dan Azib Allah yarda da shi yake cewa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, layya ba ta halatta da dabba mai ido ɗaya wadda rashin idon ɗayan ya bayyana, da gurguwar da ɗan gishinta ya bayyana, da maras lafiya wadda rashin lafiyarta ya bayyana, da ramammiya wadda ba ta da mai. Wannan hukunci ya haɗa da duk wani aibi irin wannan ko wanda ya fi shi. Amma akwai abubuwa da ba sa hana layya da dabba, kamar dabbar da ta zama ba ta da jela ko ba ta da ƙaho, ko wadda ƙahonta ya tsage, da sauran irin waɗannan aibobi waɗannan ba su da yawa. An shar'anta wa mai layya ya ci kashi 1/3 na layarsa, ya yi kyauta da kashi 1, ya yi sadaka da kashi 1. Ya halatta yi sadaka da layyar gaba ɗaya, in kuma ya ci mafi yawanta to ya halatta, babu komai. A wannan ɓangare malamai sun faɗakar akan cewa ya kamata mai layya da hadaya yi ƙoƙarin amfanuwa da naman, kada ya watsar da shi a banza kamar yadda wasu alhazai suke yi. Sukan yanka hadayar su barta a wurin yankan ba tare da fiɗa ba ko yayyankawa, kenan babu wanda zai amfanu da shi. Baya halatta ga wanda ya yi niyyar layya ya rage gashin kansa ko yanke farcensa ko fatarsa idan watan Zulhajji ya shigo, har sai ya yanka layyarsa, saboda hadisin Ummu Salama Allah yarda da ita, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan 10 farko ta watan Zulhijja ta shigo kuma ɗayanku ya yi niyyar yin layya, to kada ya taɓa komai daga jikin gashinsa ko fatarsa. Amma waɗanda yi masa layya za a yi, kamar iyalai, 'ya'ya, to waɗannan ba a haramta musu rage komai ba. 10 farko na Zulhijja ranaku ne masu falala, ana ninka ladaddakin ayyuka a cikinsu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wasu ranaku da Allah yake son kyakkyawan aiki cikinsu kamar 10 farko na Zulhijja. Sai ku suka ce, ya manzon Allah, har da jihadi don ɗaukaka kalmar Allah? Sai ce, har da jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, sai dai mutumin da ya fita daga da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai ba cikin waɗannan abubuwa. Ana son zage damtse domin ibada da hailala da zikiri cikin waɗannan ranaku, da karatun alƙur'ani da sadaka, kamar yadda ake son azumtar su, amma ban da ranar idi, kuma mafi falalarsu ita ce ranar Arafa. Sai dai mahajjaci kawai, shi kan ba a halatta masa yin azumi ba a ranar Arafa.